Rayuwar maraici littafi na ɗaya. Domin samun wannan littattafan a kan kari yayin da muka yi su, ku shiga YouTube ku yi sacin Ahmad GDK TV ku yi subscribing sa'annan ku danna mana alamar ƙararrawa mun gode. Wannan littafi ne wanda ni Ahmad GDK na rubuta na kuma karanto muku. Rayuwar maraici littafi na ɗaya. A wani ƙauye wanda ake kiran ƙauyen Zumba da ke jihar Niger, an yi wani mutum mai suna Malam Saminu tare da ɗansa Malam Sani da kuma matarsa wato Ladi. Malam Saminu wata rana a azumi da yamma ya fito da ruwa a buta ya zo ya zanna a ƙofar gida. Nan da ya zanna sai ya kalli magariba ta hararo wato lokacin shan ruwa ya danno, sai ya kira a cikin gidan ya ce, Sani, Sani, nan kwaɗan ya amsa ya ce, na'am baba, ya ce ka zo don Allah. Da ya zo ya ce ka je gida ka karɓo min tabarma da kuma ruwan da zan sha saboda na ga lokacin shan ruwa ya kusa. Nan ko ya ce to baba insha Allahu. Ya shiga gida ya faɗa wa mamarsa cewar babansa ya ce a bashi ruwansa da zai sha da kuma abincin da zai ci da kuma tabarman da zai zanna a kai. Nan kuma mamar ta har haɗa masa gaba ɗaya ta basa. Zai yi aikin ganda ta ce a'a ka ɗau taburman ka kai sai ka dawo ka zo ka ɗau ruwan da abincin. Nan ko ya kai taburman ya shimfiɗa ma babansa ya koma ya ɗauko taburman ya kuma ɗauko ruwan. Da ya zo ya ajiye har ya juya zai shiga gida baban ya ce Sani, ya ce na'am baba, ya ce ka je ka kai ma ka yi alwala domin ka samu ka sha ruwa mu je mu yi sallah tare saboda ba na son sallah ya barka saboda ka san hakki ne a wuyana. Nan ku Sani ya ce wa babansa insha Allah baba yanzu zan shiga in yi alwala ni ma. Ya shiga gida sai tarar da mamansa shirgib kwance yadda ba ta ma hankalinta ko magana ba ta iya yi. Nan ku hankalin Sani ya tashi sosai ya ce mama, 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 ya mata kira kusan 5 mamar ba ta amsa ba. Sani ya rikice sosai ya fito da gudu ya zo gurin babansa. A rikice yake ce ma babansa baba ka shiga gida ka gani. Baba ka shiga gida ka gani, yake cewa me yake faruwa Sani? Ya ce baba ka shigo, ya daɗa komawa da gudu. Baban ma nan ya rikice ya fita da gudu shi ma har ta takalmansa a waje bari ya shiga gidan ya je ya samu matar shirgif tana kwance ko magana ba ta iya yi. Ya ce Ladi, Ladi, Ladidi ba ta kula shi ba. Nan ko ya rikice ya ce wa Sani ka yi gudu gidan Malam Usman, Allah sa ya dawo a kasuwa, ka ce ya zo ya kai min matata asibiti. Nan ko Sani ya fito da gudu, fitowansa kenan ga wata yarinya ta fito ita ma za ta shiga gidansu. Sai ga Sani ya fito da gudu iya zuwa ta ɗauko crate ɗin ƙwaya 2 a kanta. Nan Sani ya bangaje ta da ita da crate ɗin ƙwan gaba ɗaya suka faɗi, ƙwan gaba ɗaya ko guda ɗaya bai tsira ba. Nan ko yarinya ta fara kuka da ke tana ƙofar gidansu mamarsa ta leƙo ta ce me yake faruwa? Sani ya zayyana mata gashi ga halin da mamar shi take ciki. Nan ta ce masa Sani kada ka tsaya ka wuce ka tafi ka je ka faɗa wa bawan Allah nan ita kuma zan bata kuɗin ta koma ta daɗa siyo wani ƙwan. Nan ko Sani ya fita da gudu ya je gidan isansa kenan isowa Malam Usman daga kasuwa. Nan ko Sani ya irga wa Malam Usman dukkanin abin da ke tafiya game da mahaifiyarsa. Malam Usman ya ce ni fa yanzu na dawo daga kasuwa kuma ina jin yunwa ga kai ma ka san azumi. Ka je ka faɗa wa babanka cewar ya nemo direba ku zo ku ɗau motar ku je saboda ni ba zan samu zuwa ba. Nan ko sai ga hawaye a idon Sani ya fita da gudu ya koma gida ya je ya faɗa wa babansa abin da Malam Usman ya faɗa masa. Ya daɗa tura shi gidan wani direba wanda ake ce masa Malam Abakar. Yana zuwa gidan Malam Abakar ya iso shi ma kenan daga gurin fasinja ya dawo gida zai sha ruwa. Ya irga masa kawai ya tashi da gaggawa suka je aka ɗau mahaifiyar Sani aka tafi da ita asibiti. Ana zuwa asibiti doktoci suka ce a wuce emergency da ita saboda wannan jinyan nata ya yi tsanani. A asibitin da akwai wata likita wanda ake kiranta Malama Zainab. Tana kallon su ta ce haba bawan Allah ku wasu irin mutane ne marasa tausayi, wasu irin mutane ne marasa sanin abin da ya kamata. Ya za a yi mata tun ba yau ba tana ɗauke da jinya ba ku kawo ta ba har sai da jinyan ya kada ta? Kuka tabbatar ta bar hayyacinta babu yadda za a yi ta muku magana kafin kuka ɗauko ta ko kawo ta asibiti. Shin idan a jikinku ne za ku iya jure hakan?
Nan Malam Saminu ko magana bai yi ba sai ga hawaye a idansa yake cewa wallahi likita in ba yau ba duk cikinmu nan babu wanda ya san abin da ke damunta. Nan kuwa likitan ta ce to yanzu ku je ku zanna a can ku jira mu zuwa wasu 'yan lokuta za mu yi mata magani. Suka tafi suka je suka samu guri suka zanna. Nan kuwa Sani ya rikice ya ce wa babansa ni fa zan shiga. Baban yake cewa Sani duk mutumin da aka kawo aka sa a nan gurin babu wanda yake shiga saboda guri ne iya likitoci ne suke shiga. Can an jima sai ga likitan ta fito da gaggawa ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So uku ta faɗa wa Malam Saminu ta ce Allah ya yi wa matarka rasuwa. Nan kuma Malam Saminu ya rikice ya kallar ihu mai uban ƙara a cikin asibitin nan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shikenan ba ni ba Ladidi, yanzu shikenan ba ni ba ƙara kallon Ladidi, yanzu shikenan babu ni babu ƙara mu'amala da Ladidi, Allah ya karɓa abinsa. Nan ku ya ƙala gallara musu wannan ihu. Likitocin suka ce a fita da shi, aka fita da shi, yaro yana kuka, yaro ko tsayuwa ya ga gawan uwarsa bai yi ba. Nan ku da fitarsa kawai ya tari mota ya ce Jos. Ya taran mota ya ce Jos, baban yana cikin kuka ya zo aka ɗau gawa aka tafi. Aka ɗau gawa aka tafi da ita gida, aka je aka mata sallah, aka mata sutura, aka mata sallah, aka je aka binne ta. Baban ya ga har yamma ɗansa bai dawo ba. Ya je ya samu 'yan sanda ya yi musu report, ya yi report ga dukkanin wasu jami'an tsaron da ke cikin garin Zumba da akan cewar ɗansa fa bai samu dawowa ba. Baban nan ana nan ga rashin mata ga rashin ɗa, nan kuwa ya haɗe zuciya shi ma Allah ya ɗauransa, nan kuwa ya rasu. Ɗan nan ya dawo maraya gaba da baya saboda tun can dama banda babansa da mamarsa ba bai san kowa ba. Yana nan yana rayuwa a cikin Jos har ya kai tsawon shekaru 20 yayin da ya fara mallakan hankalin kansa. A lokacin kuma ya samu sana'ansa mai karko da yake yi wanda har ya sayi fili ya gina ta, a gidan da ya gina ya buɗe babban tamemiyar shago wanda yake mu'amalansa da ita a ciki. Rana ɗaya kwatsam kawai wani abu ya shiga zuciyar Sani da cewar yau ya kamata ya kai ziyara a ƙauyen mahaifinsa da kuma mahaifiyarsa wato Ladidi. Nan kuwa Sani ya zari bakonsa da boronsa ya kama hanya ya tafi ƙauyen Zumba. Da ya je bakin ƙauyen kafin ya shiga ƙauyen sai ya taras da wata yarinya tana tsaye a bakin titi za ta tara mashin domin ita ma ta yi cikin garin. Sai tambaye ta shin baiwar Allah ina zaki je? Sai ta faɗa masa sai ya ji anguwan da za su je ɗaya ne. Sai ya nemi mashin ya tara musu suka hau suka ƙarasa anguwa. Da ya je ce baiwar Allah ke ma a cikin garin nan kike ko kuma dai zuwa kika yi? Ta ce ita ma dama a cikin garin nan take, iyayenta asalin su 'yan nan ne sai dai ba sa nan suna zama ne a can cikin garin Jos. Ya ce ni ma ku a can cikin garin Jos ɗin nake zanne. Ta ce Allah sarki ka duba muna gari ɗaya ma da ke babban gari ne ba mu san juna ba. Sai ya ce wallahi amma ni har fargaban shiga wannan ƙauye nake. Ta ce saboda me? Aka ce yanzu ina shiga za a fara cewa ni ne sanadiyyar rasuwar mahaifina bayan rasuwar mahaifiyata. Sai ta ce saboda me? Ya irga mata dukkanin labaran abin da ya faru da shi, ta kuma tausaya masa sosai. Ta ce mu je insha Allahu zan kare ka, babu wanda zai maka zargin cewar kai ne sanadiyyar rasuwar mahaifinka. Mutanen garin ku sun sha alwashi duk da Sani ya shigo wannan gari sai sun kashe shi saboda shi ne sanadiyyan ajalin ɗaya daga cikinsu. Nan ku Sani ya shiga cikin garin, iya shiga ya hangi mutane. Kafin ya shiga cikin garin can sai ya hangi wani mutum ana ce masa Malam Sadiq. Sadiq daga ganin Sani ya rikice ya fita da gudu ya fara kururuwan cewar ina masu kiran za su kashe Sani ga Sani ya shigo gari, ina masu kiran za su kashe Sani ga Sani ya shigo gari. Nan kuwa ce wa yarinyar kin ga abin da nake faɗa miki, yanzu ina shiga na san wallahi cewar ba zan fito ba. Ta ce insha Allah za ka fito mu je. Sani kafin ya shiga gari dandan ga mutane kowa da addina an zazzaro kawai ana jiran isowan Sani. Sani ya juya zai koma ta bayan shi ma ya ga jama'a ne sun fito da arduna da wuƙaƙe kawai shi ake so a kashe, ga kudu ga arewa ga gabar ga yamma
dandandan babu hanyar fita ga yarinya a tsakiya. Nan ko mutane suka iyo kan Sani da gudu. To za su kashe Sani ne ko za su bar Sani? Mu haɗu a littafi na 2 domin jin ya abin zai kasance. Kar ku manta da yi mana subscribing akan YouTube channel ɗinmu mai suna Ahmad GDK TV. Mun gode.